da nan kunkuru da nan wajen makamuki na ba na jin daɗin su. Ka duba irin abin da na mallaka a ƙauyen nan amma ba na iya cin nama daga dambu sai wake da shinkafa. Kai kan alaje kwantar da hankalinka duk mun ji bayanin da ka mana kuma mun gane kuma yanzu za mu auna ka mu tabbatar da abin da yake damun ka kafin mu baka magani. To kana jin abin da nake ji? Ina ji wani yum nake ji. Ina ba. Kana ji yanzu? Ina ji. Kaman koda ko? Ita ce. likita kun gane matsalar ko? A alaji wannan cutar ta gaskiya ba zan boye ma ba tiyata za a ma. Kware kuwa. Me komin guduman nan? Yawa. A dakata ni fa tiyatar nan ba san ta nake ba na haƙura kawai ku rubuta min magani. To kawo kuɗin test 5,000. Ta biye ce 5,000 ɗin. Kuɗin au. Yes kuɗin test ɗin da na maka. Wani irin test ni da har yanzu baka gaya min abu hakikanin abin da ma yake damuna ba. A to ko ban gaya ma ba ma ai na rubuta ko rubutu yana ƙarya ne. Gashi dai. Ni dai yanzu ayi haƙuri. Wannan irin haƙuri in muka yi haƙuri mu muka je can mu ce mi ga har rubuta ko zo kake a zarge mu da sa hannun mu wajen yin almundahana da kuɗin gamma. Karhe ma bi ta aikin mu. To ɗayan biyu ne yanzu a ciki dole ka zaɓi ɗaya ko dai ka biya 5,000 kuɗin operation ko kuma wallahi talata an yi operation. A'a ni a bar wannan a gaya min ka'idoji a bani magani. Haka ne? To. A bar operation din kenan? A kyallahi in dai zai iya kiyaye ka'idodin da za mu gaya mahi ai kenan. Zai iya. Kware kuwa. A alaji. Na'am. Dole ka daina amfani da waɗannan abubuwan kwata-kwata. Ka daina amfani da ruwa kowanne iri ko haya ko wanka in za ka alula ka yi taimama. Ka daina amfani da gishiri da magi da duka abu mai maiko. Ka daina cin naman rago saniya kaza kada ka kuskura ka ci kifi duk wanda itace ka daina ci. Sannan duk wani abincin da za a dafa da wuta a ɗora sanwa a daina cin kwai in ka daina yin hayi da siga da lifta. Alhaji. Na'am. A cikin gidan nan naka akwai ɗakin da ya da ta yi ƙura? To bari in duba. To duba. Likita wani irin ɗakin da ido ta yi kura kuma? Ciki zai koma ta da har ƙarshen rayuwarsa mu zai gaya tsaya? Kware kuwa kaga tunda ba zai bari a operation din ba. To. Yaye. Kamu kashe ni gwara ni na fara kashe. Tunda turo ku aka ku tarwatsa mun rayuwa.